أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا مولانا رسول الله سيدنا محمد مولى الثقلين العظيم الأعظم المعظم من أعظم الله شأنه وقدره إمام البرية والبرايا محمد الحبيب الذي نحبه غاية الحب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan rana inda muke haɗuwa don karatu littafin Ashifa na Imam Al-Hafiz Al-Qadi Iyad, wanda har yanzu muna babi na farko, fasali kuma na farko, wanda yake magana cikin yaban da Allah ya sayyidina Rasulullahi da kuma kirari gare shi. yace warwiya an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, an rawaita daga sayyidina Ali dan Abi Talib Abu Turab Abu Sibtain karramallahu wajhahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam fi qaulihi ta'ala, cikin fadin Allah subhanahu wa ta'ala, min anfusikum. Ma'ana har yanzu ana karkashin sharhi da bayanin wannan fadin na Allah da yake cewa min anfusikum, wanda ruwaya yazo min anfasikum, ko daga mafi tsarkin ku, nan kuma daga cikin ku. To sayyidina Ali ya fassara fadin Allah da yake cewa min anfusikum din da qira'ar da dhamma kenan, ba da fataha ba, inda qala yake cewa ay nasaban, cikin nasaba annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura, kuma an aura mishi, ko ya auri na Aisha yar sayyidina Abubakar Siddiq, ya auri na Hafsa yar sayyidina Umar, sannan shi ma ya aura wa sayyidina Usman ƴaƴansa har guda biyu, sannan ya aura wa sayyidina Ali yassa sayyida Fatima, wa sihran da sukurtaka kenan, shine abin da na bayani yanzu. Shi nasaban shine dangantaka, wa hasban da dangane. laysa fi aba'i min ladun adama safahun kullaha nikahun, yace laysa min aba'i ko fi aba'i, ko laysa fi aba'i min ladun adama, yace babu safahun wauta min ladun adama, tun daga sayyidina Adam, min fi aba'i cikin iyayena, kullaha baki ɗayan su nikahun aure ne. Ma'ana kaf iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan annabi Adamu zuwa kan sayyidina Abdullahi, da baki ɗayan su aure ne, babu wanda aka samu wauta ta jahiliya a tare da shi. Allah ya tsarkake shi ne, inda Imam Abu Siriko yake faɗa, lam tadal fi dama'iril kauni tuqtaru lakal ummahati wal aba'u, ba kasance ba ya Rasulullah cikin damiri na mutane na halitta, tuqtaru Allah yana zaba maka ummahat, iyaye mata, wal aba'u da iyaye mata. ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bikal anbiya sallallahu alaihi wasallam. Qala ibn al-Kalbi ya faɗa, yace katabtu lin nabi sallallahu alaihi wasallama kam sami'ati ummin, na rubuta wa annabi sallallahu alaihi wasallama iyaye 500 mata, fama wajadtu fihinna sifahan, a cikin su dinnan gaba ɗaya ban samu wacce ta yi wauta ba, wala shay'an mimma kana alaihi aljahiliya, ko kuma wani abu wanda jahiliya ta kasance ana aikatawa a ciki. Duka iyaye 500, wanda shi wannan ibn al-Kalbi din akwai magana akan shi daga malamai, wanda yanzu ba shine maganan da zamu tattauna ba, da an yi magana akan wannan magana tashi. Su iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama, daga kan nana Amina zuwa kan nana Hawwa'u, gaba daya ba za su wuce 46 ba za su wuce ba guda 46. Sai aka ce to shi ibn al-Kalbi ina ya samu har guda 500 da ya faɗa. Aqida diga in aka bi ba su wuce mutum 46 ba. To ya aka yi ya samu 500? Sai ya faɗi yanda yake, yace to ai yar uwar ma na Amina, shi a wajensa Amina ce kawai, kamar a ce yar uwarta ita ma yar uwarta, duk wani bangare da in ka kalla zaka ce dangin annabi ne wannan, an sami baraka. Ina ba an gane, an sami baraka ko rashin tsarki, to babu, ya lissafa gaba ɗayan su bai gani ba. Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan ba karamin aiki bane. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu, yazo daga dan Abbas, Allah ya dade shi, radiyallahu anhu, Allah ya dade shi da ba mahaifin nasa, fi qaulihi ta'ala, cikin fadin sa madaukakin sarki da yake fada, wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawanka cikin masu sujjada, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Suratul Shu'ara ko aya ta 219 haka yake. Qala yace min nabiyyin ila nabiyyin, inji dan Abbas yace ai daga annabi ne zuwa annabi.
wa taqallubaka fi sajidin inda aka faɗa ai min nabiyin ila nabiyin, daga wannan sulbi na annabi zuwa wannan sulbi na annabi, ko zuwa arhamul ummahat, da mahaifar iyaye mata kuma, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ai ukhrijaka nabiyyan, ko hatta ukhrijaka nabiyyan, min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijaka nabiyyan, daga annabi zuwa annabi har Allah ya fitar da kai annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa qala Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, masu abin sun zo, yan gidan sun karɓi abin su. Duk wanda zai gaya ma manzon Allah bayan jikan annabi ne malam. Duk wanda zai fassara ma Qur'ani bayan tafsirin jikokin manzon Allah ne, wanda shi kaf a imman nan da shi suka dogara. Muhammad Sadiq, Ja'far ba bin Muhammad as-Sadiq, jikan annabi ne, jikan sayyidina Ali ne. Dan Muhammad Ja'far ne, dan Muhammad as-Sadiq. Shi kuma Muhammad as-Sadiq da ne ga sayyidina Ali, Allah ya kara mishi yadda. Ja'far bin Muhammad as-Sadiq yake fada cewa alim Allah ta'ala ajiza khalqihi, Allah ya san gazawar halittarsa, an ta'atihi cikin biyayyarsa, fa arrafahum zalika, sai Allah ya sanar da su haka, likai ya'lamu annahum la yanaluna safwa, dan su san cewa ba za su samu daidaituwa ba, ba za su iya da aikin shi ba, ba za su iya da halaran shi ba ta ubangiji, min khidmatihi, daga hidimansa. Fa aqama bainahu wa bainahum makhluqan, sai Allah ya tsayar da, ya sanya, aqama ay ja'ala, ya sanya tsakanin shi da tsakanin su makhluqan, wani abin halitta, min jinsihim, daga cikin jinsin su, fi surati, a cikin sura irin zatin su daya. Wa albasahu, ya sanya shi min na'atihi, daga cikin sifofinsa, ar-ra'afata, daga ra'afa tausayi, war rahmata, da jin kai, wa ikhrajahu ila al-khalqi, da fito da shi cikin halitta, safiran sadikan, wani dan aiki, shine safir, jakada, sadikan, mai gaskiya, waje ala ta'atahu, ya sanya biyayyansa ta zama biyayyarsa, wa muwafaqatahu, dacewansa ya zama dacewansa, yardan shi kenan ya zama yardan shi, amincewan shi ya zama amincewan shi. Fa qala ta'ala, ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, yace may yudi'ir rasula faqad ata Allah, lallai wanda ya ba wannan annabi manzo, lallai ya bi Allah. Wa qala Allah ta'ala, ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, yace wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, lallai bamu turo ka face ka zama rahama ne ga talikai, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Anan shine inda insha Allah za mu tsaya a karatunmu na yau, wanda in muka kalli wannan magana ta Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, inda yake faɗa cewa Allah ya ga gazawan bayi a gare shi, ba za su iya mishi biyayya irin yanda yake so ba, sai Allah ya sa wani wasiɗa tsakaninsa da su a irinsu. Ma'ana in Allah ya ce zai aikin da kanshi, ba wanda zai fahimta. Shi annabin da kanshi mai Allah ya faɗa, inna sanulki alayka qawlan saqilan, maganan da Allah yake wa annabi magana ne mai nauyi, sai ta je hannun annabi, sai annabi ya dinga zuke ta, sai mu same ta kafifa, ko mai sauki, amma a bakin sayyidina rasulullahi saqilatan, mai nauyi ce, abu hannun mu ne sai mu same ta kafifa, saboda ta biyo ta harshen sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sai yake faɗa, Allah lizalika likai ya'lamu annahum la yanaluna safwa, dan su san ba su samu tsarki ba, lallai min khidmatihi, cikin hidimarsa. Fa aqama bainahu wa bainahum makhluqan, ko sai ya tsayar da wani abun halitta tsakanin shi da tsakanin su, tsakanin ubangiji da tsakanin bayi, sai ya sa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko shine waja'ala min jinsihim, cikin jinsin su, fi sura, a cikin sura, wa albasahu min na'atihi, sai ya sa masa sufarsa, ya sa masa riga ta sufarsa, ta wacce ta ra'afa, ko ra'ufur rahim, bil mu'min ra'ufur rahim, ya zama ra'uf kuma ya zama rahimu. Wa akrajahu ila al-khalqi safiran, ya fito da shi cikin halitta ya zama kamar dan aike, masinja, ko sadikan, mai gaskiya kuma abin gaskatawa. Waje ta'atahu, ya sanya biyayyarsa ta zama biyayyarsa, wa muwafaqatahu, amincewansa, abin da ya yarda da shi ya zama shi ma shi ya yarda da shi. Fa qala ta'ala, ubangiji ya faɗa, may yudi'ir rasul faqad ata Allah, lallai duk wanda ya bi annabi ya bi, wanda ya bi annabi lallai tabbas ya bi ubangiji. Wa qala Allah ya ƙara faɗa cewa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba illa rahmatan lil alamin, ta ce ka zama rahama da talikai. Wannan rahaman shine ya shafi kowa kuma ya game kowa. Annabi da kanshi yana faɗa, ana rahmatul muhdat, ni ne gundarin rahaman nan na Allah da ya baku kyauta a ko sisin ku, Allah ya ba mu shi sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo ne muna yan wuta, ko ya tsiratar da mu, alfarman shi Allah ya mana afwa,
alfarman shi Allah ya ji kanmu, alfarman shi Allah ya tausaya mana, alfarman shi muke cikin jin daɗi, alfarman shi muke hawa jirgi mu hole mu warsaya da alfarman manzon Allah ne, alfarman shi muke kwanciya bacci mu tashi cikin ni'ima, alfarman shi zaka ci abinci ya wuce lafiya, alfarman shi duk wani abu da ya shafi farin ciki da annishuwa dalilin manzon Allah ne, shine rahma. Duk abin da ko ba Allah ba lallai yana karkashin rahman nan ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Al'ummar musulmi mu dage da kyau cikin bin Allah da bin sayyidina rasulullahi daidai gwargwado, mu tsaya wa Allah, mu tsaya wa annabi, mu tsaya kuma inda Allah da annabi suka umarce mu, kan mu dinga wuce gona da iri. Suma irin wannan lokuta zaka ji ana bada lakanin nika ko kaji an ce rana ta kaza wanda yayi sallah raka'a kaza da kaza inji manzon Allah, inda laifin yake fadar inji manzon Allah. Da za ka bar abin kawai falala ce wanda ya sallah nafila kake koya mutane, wannan babu wani abu, nafila ce daman nafila ba laifi bane, ayat qur'ani ne kuma ba laifi bane, amma ka haddade cewa annabi ne ya faɗa, wannan kuskure ne. Man kazzaba alayya falyatabawwa maq'adahu fin nari ko minan nari, wanda ya mun ƙarya ya tanadi wajen zaman sa a wuta. Da Allah jama'a mu kiyaye wannan, za ga ana ta turawa annabi ya ce wanda ya sallah raka'a kaza ya karanta qul huwallahu kafa kaza, ya karanta kaza. Ina laifin ka ce kai ka kirkire abun ka kawai, kana ganin abu ne wanda Allah zai karba, ba laifi bane tunda yana cikin addini. Sallah ai addini ce kuma nafila ce, ba wani abu sabo ka zo da shi ba, baya cikin bid'a ko tunda daman nafila ce. Ita nafila kowane lokaci ana yin ta, sai lokutan da Allah aka haramta nafila shine bayan la'asar ko bayan sallar la'asar zuwa lokacin da rana za ta faɗi ayi sallar magriba ba a nafila, sannan bayan asuba zuwa lokacin da rana za ta tsaya shi ma ba a yin nafila. Da lokacin da rana ta tsaya lokacin da rana ta tsaya ta yi zawali ba a yin nafila. Kafin magriba, haka ne, na haɗe ɗaya ne cikin biyu, alhamdulillah. Amma su kansu ana yi nafilar idan ta kama, ana yi. Misali nafilar dawafi za ka yi idan ko bayan magriba ne ko kafin magriba ne ko bayan la'asar ne za ka yi, da kuma irin wanda idan ya canza alwala yana yin sallah shi ma zai iya nafilan shi babu laifi. Malamai sun tabbatar da waɗannan abubuwan ba laifi a cikin su. Ko kuma tahiyatul masjid ko annabi ya faɗa idza dakala ahadukum al masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, shi ma wannan in ka shiga masallaci ko lokacin da aka ce ba za a yi nafila bane za ka yi nafila. To da Allah a kiyaye da kyau wajen iftira, ka kirkira wa annabi abin da bai faɗa ba, ka kiyaye wannan sai a samu nutsuwa. Yana daga cikin bala'i da muke janyo kanmu. Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu, ubangiji Allah ya taimaki al'ummar manzon Allah, Allah ya ƙara mana kusanci da sayyidina rasulullah, Allah ya sa mu so annabi fiye da yanda muke kaunar kawunan mu da iyayen mu da ƴan uwan mu da komai da komai. Allah ubangiji ya yarda muna son manzon Allah, ya girmama soyayyar mu ga sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.